Mahmoud NG on the beat. Soyayya Ta can a Kallo bayya. Kallo ya koma sama. Shaho ya ɗauki ɗiyar giwa. Yanzu ko an jima Ka san so ba a yi masa gaggawa. ni dai na san dama. Sai ka daure kar wani ya ma. Ya labarin yake In an fara ba a kula mai tsawa. mai da'a kike In ka miƙe ban so kai gansarwa. ya tsarin yake Ai gero ka san na yanayin mai ladin murya kike a wasu na numfashi raye kamar shere mai fara'a kike ai ba shakka ka tabbata ɗan baiwa. soya aikin yake Ka san an ce sirrin ciki sai an ji soyayya miki. soyayya Ta can haka soyayya suke, lobayya ta nan haka lobayya ake, tarayya ta can sama tarayya ake, lobayya ta nan kasa lobayya ake. soyayya Ai mun ga soyayya guri-guri, mai laya daɗin miya magi da gishiri. zance ne Ayaba ka ga ruhi da garwashi, na gane mai so na gaskiya baya hansara, daidai ne mai kinka kinka ba shi tazara. mai san ka so shi idan ya guje ka ka dangana kai hakuri Gwanin wani ba ni biya da gwanin mu rabo ajalin katari. ke ba ni na baki irin manufar maguda ko da danki fari Mu bar wa ilahu sanin baiwar da take a cikin gazare. idan dama na ruwa ba zai ci gwani ba Duk wanda yake ni ba za na mai uzuri ba. ke ba ni na baki sun da ke maka saba Kadar kufa aiki na zauna bai ga gari ba. ki sha kurumin ki ba za mu yi rabuwa ba Ka ɗibi rabanka ka kyale mai makaru ba. kowa da gwaninsa ni dai da ke na ya arba Abun fahari ne a makashin rikabin ne.